Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin wannan kungiya a madadin wannan kungiya mai suna Yawuri Global for Youth Development Association, mun shigo asibiti bisa ga alƙawalin da muka ɗauka na tallafa ma marayu da marasa ƙarhi da majinyata. Wannan ƙungiya mai albarka ta haɗa kuɗi naira 400,000, ta ɗebo cikin kuɗin da take amfani da su naira 400,000 domin mun shigo asibiti, za mu shiga asibiti mu ga marasa lahiya waɗanda ba su da ƙarhin sayan magani, a ba su kuɗin sayan magani. Da mu mun shigo asibiti kuma za mu aiwatar da wannan aiki da yardan Allah. Allah kuma shi ba mu iko. Insha Allah muna cin gaba. Ziyara ta kawo maka wannan ziyara na fatan alkhairi, duba da irin kokarin da aka ga kake da al'umma wanda ka gada ga mahaifinka. Kungiya ta diba ta ganin cikin garin yau lokacin babu wani mai kana irin naka wanda yake abin da kake yi. Gaskiya ne. San ana cewa kana allura 2 gaba da magani kuma ba ka dace. Wannan haka ne ba ƙarya bane. Kungiya mai taimakon al'umma ta ce ta yanke shawarar ta zo kawo ma na ta gudunmuwa bakin gobe. Me za ka yi cewa akan wanga ziyara da aka? To gaskiya ziyara ga da an haka ne na ji daɗin kwarai gaskiya da gaske. Ban taɓa tsammani irin hakan ga da wasu ƙungiya ba, sai ga wagga sabon ƙungiya da an haka kuma ta kawo ziyara wuri na, kuma na ji daɗin haka nan. Kuma na ji daɗin wanga taimako da ta kawo min kuma ta kama al'umma. Kuma insha Allah bakin gwargwado duk wanda Allah ya kawo, wanda ya zan kuɗin shi in ya kai naira 1000 ya ce 500 gare shi, zan ɗauki 500 cikin waɗannan kuɗin tun ya mishi a bashi magani. Wanda ya zo maganin shi ya zo 500 ya yi haka nan, zan ɗauki ko 200 ƙara ciki don maganin shi dai a samu sauƙi, Allah ya bashi sauƙi. Insha Allah haka za a yi har kuɗin ga su ƙare. Kuma na ji daɗin waga gudunmuwa da an ka bani, kuma insha Allah gwargwado zan yi ƙoƙari bisa ga taimakon da kun gani, kuma zan taimaka yan wa al'umma wannan aiki insha Allah. Da yake shi taimako ka gada ne kuma kana yi, to Allah ya sa muna maka fata ne. Ce yayi, na gode kwarai wallahi. Yanzu za ka yi ga zuwa ga al'umma irin 'yan kasuwa da masu hannu da shuni da kuma 'yan siyasa. To gaskiya kiran da zan yi ga al'umma, duk abinda ka taimaka ma wani kai ma Allah zai taimake ka, ko ba gaskiya ba. In ka sa tsanani, ba wai tsanani zai kawo samu ba wallahi, sauki Allah zai kawo masa. In abin da ka samu ka ci ko baka ajiye in ka samu ka ci, Allah zai taimake ka taimakon da kawo al'umma. Don haka ina fatuka da munyan mutane da irin mu 'yan kasuwa wanda bai da, ina lekun taimako don Allah a taimaka mishi tunda an sai da kasar take. Ubangiji Allah shi mana jagora. Amin dan nabi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ban Bello, barka da kasuwa. Ya kokari. Dole so mun so mu dan wani tattaunawa da kai ne. Ko mu dan tsaya waje saboda cikin nan ba zai dauke mu ba. Zai yi haka kuke gani? Okay. Wannan waje zai bada hasken da ake so? Hasken da mutane ba su jayi. Wanda bai samu shigowa bai dan tsaya waje dole saboda mai amfani da hasken kowan nan. Mai amfani da hasken. Ban Bello, assalamu alaikum. Ya kokari, ya aiki, ya kwana biyu a kasuwa, so masha Allah. Duba da kokarin da ka zo ka tada an dasa wannan wajen kemis mai da daddan tarihi, ka zo ka dora kuma inda mahaifinka ya tsaya, muka yi kwakwaran nazari da tunani da kyautata zato muka kawo ma ziyara na musamman. Wannan kungiya wata kungiya ce mai suna Yawuri Global, ta ziyarto ka ne don taimaka duba da karamcin da hidima da kake da al'umma, patients especially marasa lafiya da ake yawan kawo maka cikin gari da wajen gari. So duba da wannan muka yi kyautata tunani da zato a gare ka cewa za mu zo da wani gudunmuwa ko kuma tallafi na musamman. Wannan tallafin mun kawo shi ne domin ka rike a hannunka, ka yi amfani da shi duk patient din da aka zo da shi, iya treatment din da aka yi mai
iya abin da zaka cire har a wannan abin ya ƙare. A takaice kenan insha Allah abin da ke tattare da zuwan mu a wurinka. Insha Allah. Don haka ba mu abin nan sai mu ƙarin bayani kuma wannan taimakon da kake yi ma al'umma ta wurin magani masu ƙananan ƙarfi, kana duba da la'akari da abubuwan da ke yana wato kana an sa don ka taimaka abu ne wanda yake kayi gadon shi ga mahaifinka. wannan haka yake Kuma shi na sa muka yi amfani da wannan dama don mu tallafa ma wannan abun ganda kasuwanci na alhairi. Duk wanda ya taho mun aji kuɗi wanda kake ganin cewa zai iyawa yana da buƙatar taimako a taimaka mai insha Allah. ga wannan kuɗin ga su sai mu hannunta su gare ka insha Allah. ga su nan 50,000 50,000 ne muka baka, wannan kungiyar ne ta kama wannan kuma insha Allah za mu ci gaba da kawo maka irin haka insha Allah ta'ala. wannan farawa ne in Allah ya da wannan ne kuma insha Allah za mu ci gaba da taimaka maka kai kanka wurin harka alheri insha Allah. saboda labari ya kai ko ina ko daga birni ko daga ƙauye mutum ya taho kana duba shi kuma iyakan gwargwadon abin da Allah ya sauƙa ma ka taimaka shi na sa abin da ka gada to Allah ya taimaka. Ai kyau. Ni ba dai nan kaman kowane abincin bisa shi nan kuma dusani to ba damuwa. Akwai kono ko? Kono kaman ƙarƙarin dawa. To alhamdulillah dangane da wannan kasuwancin da kike yi Allah ya ƙara buɗa miki a ciki. Matsayin wannan ƙungiya kuma tana zagayawa ne don ta nemi dattawa irin ku a taimake su da abin da Allah ya sari mana don a ƙara buɗa muku kasuwanku ku samu ku dogaro da kanku. Allah ya shiga cikin al'amarin ga Allah ya muku buɗi. Sakatare a bamu wani abu mu ƙara musu. To ga wannan Allah ya sari miki, Allah ya buɗa, Allah ya taimaka. Bula ake ce mai dan dauko guda mu gani. So jama'a wannan shi ake ce ma bula da Hausa kaman ɗanyen tuwo ko ba kaman tuwo yake ba. Yawwa so nan mun zagaye inda dattawa suke dan tsaye suna neman na kansu don su kware ma kansu su kore ma bakin su kuda da su da iyalinsu. Wannan da tijawa da kuke gani tsaye suke sun kantare suna neman abin da suka ci da su da iyalinsu. Wannan ta sai da bula, wannan ta sai da zogale, wannan ta sai da rama da kuli-kuli saboda gwabawa. To muna roƙo Allah ya buɗa muku kuma Allah ya ƙara rufa asiri ga wannan kasuwancin naku. Wannan kungiya da muke zagayawa da ita kungiya ne mai suna Yawuri Global. Muna zagayawa muna duba da tawa irin ku masu zuciya neman na kansu. Muna ƙara muku ƙarfin gwiwa da taimakon ku da dan wani abu da Allah ya sare muna don ku ƙara faɗaɗa kasuwancin ku kuma ƙara dagewa ku nemi na kanku. Allah ya ƙara rufa asiri, Allah ya buɗa muku. A ba mu da abin da zamu ba su kuma sai su dan yana tsakanin su. To gashi amin su amin Allah ya sari. Okay to a takaice sanuku da kasuwa ya kasuwa ya kokari to masha Allah. Wannan abin shi ake ce ma rama in ban manta ba. Okay a takaice dai kuna sai da rama da kulikuli na gwabawa. Wannan ƙaramin kasuwa ne na wanda talaka dai gogoro abinda Allah ya sari ma zai zo saya ya je gyara da iyali ko ba haka ba. To masha Allah wannan kungiya tana duba da dattawa irin ku wanda ba ku zama ci makwance ba, kuna tsaye kun kantare wajen neman na kanku saboda ku ba asiri ku da iyalinku. To Allah ya taimaka, Allah ya rufa muku asiri cikin kasuwan. A madadin wannan kungiya Yawuri Global take zagayawa don zakulo jajirtaccen dattawa irin ku masu neman na kai don ta ƙara tallafa muku da wani abu na jari don ku ƙara faɗaɗa kasuwancin ku. Allah ya buɗa muku. Ina sakatare a ba mu kuɗi mu ba waɗannan dattawa nasu tallafi gwagwaro a ba su 10 su raba ba damu. Daya biyu uku ga mai
Yawwa ina gajiya. Sanu da kasuwa. Haka kike cikin rana kina ta sai da wannan ganyen? Oh, subhanallah. To yanzu a wani kina sai da wannan cikin bawon yake na ko? Allah sarki, to Allah ya ƙaru ba asiri. Haka ake so tunda dai ko yanzu zuciya ku nemi na kanku. Allah sarki, to yayi kyau. Madalla da wannan kantarewa da kika ki nemi na kanki. Allah kuma ya taimaka, Allah ya rufa asiri. Amma da wannan kungiya muna zagayawa ne don duba da dattawa irin ku wanda ba su yi ci makwance ba. Shine muke dan taimaka musu da dan wani abu su ƙara jari su faɗaɗa kasuwancin su. Allah ya shiga cikin al'amarin kuma Allah ya buɗa. Allah ya taimaka. Yawwa. Alhamdulillah. Nan da kwano awo ciki. Ke kike auna da dawa kenan. Allah sarki, to kuma na ga dawan bai wuce kwano 2 zuwa 3. Allah sarki, to Allah ya taimaka kin ji. A madadin wannan kungi akwai wanga, akwai daddawa da kike ke sawawa. Ke to Allah ya kyauta. Dama muna zagayawa ne a matsayin ku na dattawa masu neman na kai. Muke dan taimaka muku gwagwaro abinda Allah ya sari wannan kungiya insha Allah. To gashi na ana baki, Allah ya rufa asiri. Allah ya taimaka. Amin. Kina cinikin na gare ga? Allah sarki. To ba damuwa, Allah ya taimaka. Da tare da miyan kadi ne wanga ko menene? Allah sarki. To Allah ya taimaka. Allah ya buɗa, Allah ya ƙara rufa asiri. Dama wannan kungiyar tana yawatawa ne duba da dattijawa ire-iren ku ta taimake ku da ɗan abin da Allah ya sari. Allah ya taimaka, Allah ya buɗa. A bata abin da Allah ya cishe ta ita ma. To Allah ya kyauta. Masha Allah. Lahiya lau. Okay, ke kike sai da wannan kayan miya din ganye? Okay. To ya kasuwa? Yanzu misali a wannan teburin abin da ke nan kina iya sai da shi 1000 ne? Gaskiya ne tabbas. Gaskiya ne. To ba damuwa, ubangiji Allah ba da sa, Allah ya buɗa. Wannan wata kungiya ne mai zaman kanta, Yawuru Global, shine take yawo tana duba dattawa irin kuma su dan kananan kasuwanci sai ta taimake ku da gwargwaro abinda Allah ya sari mata. Shine muka ziyarto muka hango ki muka ce to bari mu tsaya mu dan tattauna da ki sanan mu miki alheri gwargwaro abinda Allah ya ci sheki. Insha Allah. Haka ka ba mu sun magana ta. Amin summa. Amin. Allah ya buɗa kuma Allah ya taimaka. Ba ta kawai. To masha Allah. To amin. Wannan me ya faru da shi ne hala? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To dama ba akwai maganin maciji da ake bayarwa ba? An yi ko? To Allah ya sauka. Allah ya koro da afuwa. Allah ya ba da lafiya. Na wannan tallafi ne da wannan kungiya ke bayarwa. Insha Allah. Allah ya ƙara aka sai magani. Allah ya sauka. Sannu. To wanga babu wuri ne can a wanga ko ɗakin yara aka kawo shi nan ɗakin manya. Allah ba shi lafiya. Allah ya sauka. Shine wannan kungiya ga nan ta bada dan tallahi ne a ƙara a sai magani insha Allah. Allah ya bada lafiya. Allah ya bada lafiya. Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Sannu baba. Sannu. Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya baba. Sai a ƙara sai magani. Sannu baba. Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya.
da wannan a ƙara a sai magani insha Allah. Amma yanzu Melwood za mu shiga kenan. Melwood za mu shiga inda za mu je mu cimma sauran jama'a marasa lafiya. Sannu kaji wanga magani ne aka rubuta ma ta insha Allah ga wannan kungiya sai ka kara ta sai din insha Allah. Allah ya bada lafiya. Ina yake? Sannu, Allah ya baki lafiya, Allah ya bada lafiya, Allah ya bada lafiya. Wannan ƙungiya mai suna Yawuri Global for Youth Development Association muka zo don mu duba mai dubiya kuma mu tallafa mata. Ga yadda Allah a ƙara a sai magani. Sannu ya jikin dai ya jiki. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya baki lafiya. Wannan sai Hajiya Sannu Sannu mama ga mai gidan ne ya tattaki ya zo da kanshi fa ana tari to da ya asibiti hajiya subhanallahi ita wannan kun je nan kun kai kenan ni da cewa ne a wuce da ke ilurki hajiya ya yi sauki hajiya da ni wallahi na so in shiga gidan da zan ba da shawara kai baki garan Allah Allah ya baki lafiya hajiya Allah ya baki lafiya ba ta sai mai gidan sai ya dawo yawa amin amma an ce kina cikin media na mata na APC ba? To Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya. To ga wannan Yawuri Global for Youth Development Association ne ta ba da tallafi. Insha Allah. Allah ya kare mu wancan motsin direct sannan ku dai ya masu jiki Allah ya kara sauki sannan ku ya masu jiki ai ba ta iya magana. Wane ne ke
ba kuma ku bari mu azama ta To. yau Allah koro da afuwa. Allah ya baki lafiya. ba damuwa ba Sannu mama, ya mai jiki? To, a what? Dan yi tsoro. bari mu ji ta gaba Oh, a mai jiki sannu. Ku ne ke jinyanta? an matso shi ka Eh? Me ke damunta ne? Oh, to Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya. Wannan wata ƙungiya ne mai tallafi a ƙara a sai mata magani. Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya. Shanku? Ah, shawa dai. Na shi mai life. To, shugaba, Bismillah. ba sai mu shiga minti ba to ba to, aminiti ai duk wanda ya shiga aminiti ya kosa. To, a hajiya ya mai jiki, to Allah ya ƙara sauƙi, Allah ya koro da afuwa. Convulsion, to Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, alfarma annabi. wannan wata kungiya ne da suke ba da Tallafi. Magani. Allah ya ba ku lafiya Ga wannan ƙara sai magani sha. Saura guda ko nan? Saura guda nan. Nan kuma guda. Wannan ɗan Usman, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya. To ga wannan ƙungiya ta bayar Allah ya ba ta lafiya, ƙara a sai ma yarinya magani. Allah ya ba shi lafiya. Amin. Sai nan ko? A madadin wannan ƙungiya na ci gaban ƙasan Yawuri wanda muka taho wadda ake kira Yawuri Global for Youth Development Association, mun zo don mu yi dubiya asibiti kuma mu tallafa ma marasa lafiya. Don haka mun taho yanzu ga wannan yaron da bai da lahiya yana fama da ciwon ciki, ƙungiya za ta ba shi tallafi wanda Allah ya ba shi lafiya to sai ba wannan ku fara ku sai magani Allah ya ba shi lafiya Allah ya ba shi lafiya.
Shama, ya ba mu direction ya ce mutum da na tsara da a yi kokari da san da mutane yadda za ku ga don mutum da yake da ba da yanki zai yi da ake da tsara. Ta rage wa